السلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko muna marawa da su ƴan uwa mai gabatarwa Malam Nazifi da kuma wanda zai ciyarin zaman Malam Murtala Obazango. Murtala Nazifi daga bangaren geography na Jami'ar Yusuf Mai Tamasile, da shi Murtala da zai shugabancin zamar daga bangaren geography na Jami'ar Bayero, wanda dukkanin su masana ne na yanayi ne wanda ya shafi wannan abin da muke so mu bayani akai. Wannan shine jerin lacca ta uku game da wannan tsari na kasan Allah ta cikin halittarsa. An yi a baya wanda muka tattauna akan abubuwa daban-daban, muka zo wanda shi dan uwa Murtala da Abubakar Jibril na uwa uku suka gabatar da dan uwa Malam Usman shi ma dai daga Northwest din suka gabatar. To mun tsaya akan wasu tambayoyi da aka yi a bayan lokacin da ake magana akan sarari babba da Allah ya san iyakarsa, shi da ya yi shi, wanda Allah ya san kuma me ya zuba a ciki, wanda duniyar nan tamu bata wuce kamar ka ce dan wani karamin banɗaki a faɗin Najeriya ba, a wannan sarari na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To aka zo magana akan isra'in Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa sammai bakwai. To sammai bakwai nan a ina suke? A cikin wannan duniyar tamu ce ko ko a wancan sararin ne da ake cewa space? To shi aka tsaya za a yi bincike, Allah da ikonsa sama da shekara ɗaya yanzu kusan da rabi ba a sake tattaunawa ba. To lokacin da na ji shi dan uwa Nazifi yana gabatar da wani shiri magabacin makamancin wannan, to na ce ya kamata shi ma yanzu ya amfanar da mu da irin fahimtar da Allah ya bashi a wannan bangare, shi ma mu ji jawabin da zai alakar sammai bakwai da wannan sarari na Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan shi ne abin da za mu tattauna yanzu. Asalin wannan shiri wani dan uwa ya yi tunaninsa, har ma ya yi dan rubutunsa a kai, ya ɗauko littattafai ma ya zo mana da shi nan muka zauna muka tattauna, wanda yake ganin ta wannan hanya mutane watakila za su fi fahimtar tauhidi. Alhamdulillah, sakamakon wannan shiri ne ma aka samar da wannan kyamara ɗin, domin dai a yi dinga yin waɗannan shirye-shirye. Amma dai aka samu tsaiko, alhamdulillah, da yanzu gashi za mu yi, kuma muna sa rai da izinin Allah za mu ɗora a kan abin da ya shafi sanin Allah ta cikin halittarsa, wanda dama Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in qadir. Za mu nuna musu ayoyin bil afaq, afaq sassa, wanda an fassara shi da budi da Allah zai wa addinin musulunci ya fadada ya je sassan duniya daban-daban. Sannan an masa fassara da sassan duniya, sassan halitta Allah daban-daban, wanda Allah yake cewa inna fi khalqis samawati wal ard waqtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. A cikin halittar samai da kasai da sabawar dare da rana akwai ayoyi ga masu hankali. To
wannan yana daga cikin sassa sannan yace wa fi anfusikum da kawunan kawunan su sui kafire Allah zai gura musu izina akan su shine akai maganar karkashe su a Badar da riba ce manyan manyan su duk da mulkin da suke ji da takamar da suke ji ga sa a hannu sannan wa fi anfusikum da Allah yace wa fi anfusikum afala tubsirun a kawunan ku kuwa kwa gani ne irin ikon Allah shine halittar mu da Allah yi da ta dabbobi kamar da Allah ce eh afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat ba sa duba ne zuwa raƙumi ya Allah ya shi dan yanda yake da juri yake shirwa dan yanda yake takawa a rairaye kafar sa ba ta nitsewa da shauran dai abuwa na halitta Allah ba ma duba ne ba mu da idan mun duba za mu samu izina kamar da Allah ya ce wa fi kulli shay'in sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fi kulli shay'in lahu mawaqi ya ce wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid a fi kowane abu akwai aya da take nuna lalle Allah subhanahu wataala shine makadaici kuma shi waje ba kadaita da ibada to kada na ci dogon lokaci a magana wannan shine abin da izinin Allah za ta tauna akai Allah subhanahu wataala ya ba su basira da hikima wajen bayanin da kuma mu za mu amfana da shi baki assalamu alaikum wa rahmatullahi أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم بارك الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبدا زي ما قال أكيد سوكي نشين غبا تردا أبدا زي غبا تردا لتشا أبدا كم ما يدو إن دا زي غبا تردا لتشا أبدا كم أبدا دا أبدا كشكي شين أبدا ما له مودك تكيدك بشير يا بارا فدي kamar yadda nake iya tunawa a watan September shekara ta 2016 muka fara wani zama da malam a can Masjid Uhud lokacin dangane da wannan al'amarin wanda wato asalin shine maganar kallon kimiyya da kuma yadda za a fahimci wato ayoyin Allah a ƙara jin tsoron sa ta hanyar waɗannan abubuwa a wannan lokacin mun kan zauna wasu zama kamar kimanin uku mun yi rubutu sai aka ce to a kawo wa mutane abin da aka rubuta wanda a cikin 2017 shekara ta 2017 muka fara gabatar da lecture ta farko a wannan majalisi inda muka kalli wato yadda science ko kimiyya musamman abin da ya shafi wato Sararin subhana universe da ita wannan duniya da muke kai muke rayuwa akan ita ce earth muka kalle su muka kira abu reflection ma'ana tintintini da nazari da duba da tafakkuri a cikin ayoyin Allah sune earth and universe wanda a wannan lokaci mun kalli ita duniya kanta me ake cewa duniya yaya ma take yaushe duniya ta samu wasu abubuwa da suka shafi halittun da su ita duniya take dauke da shi na sinadarai an yi tattaunawa mai tsawo dangane da wannan aka shiga magana dangane da halittu da suke kusa da duniya aka kalli wata aka kalli sauran duniyoyi da wato shi kansa wannan falaki mai fadi shine wato universe wanda kafin sa mun kalli wasu wato wato bado na taurari abinda ake cewa galaxy muka kalle su ta hanyar kimiyya yanda science ya bayyana su da kuma wasu abubuwa na ta'ajjubi daban mamaki a cikin su har kuma muka duba wasu lokuta yaya wannan abun yake da abin da yazo a cikin alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tattaunawa mu bata gushe ba har mun magana akan duwatsu da kuma ma wasu halittu masu rai wanda a wannan lokaci aka yi tambayoyi kamar yadda malam ya bayyana ba zan maimaita abin da ya faɗa ba cewa tambaya dangane da sammai guda bakwai wato meye ma sama ina ga wannan shine abin da dan uwa malam Nazifi Umar zai mana bayani insha Allah kamar yadda na san shi tun shekara ta 2008 a lokacin shi yana aji uku a jami'a
ni kuma lokacin na kammala karatun jami'ar Bayero ta Kano department ɗaya muke amma san da na san shi na kammala kenan shi kuma yayi nisa je tsakiya da haka na san shi ne a matsayin dalibi na addini kuma a matsayin dalibi na karatun nazarin ƙasa shine geography ko labarin ƙasa kamar yadda malaman mu suke fassarawa malam Nazifi yayi karatu a jami'ar Bayero ta Kano inda ya karanta wannan ilimi na wato geography labarin ƙasa karatu ne mai faɗi mai dauke da abubuwa da yawa to inda sai ka rasa wanda ya karatu ma sai ka rasa inda zaka ajiye shi yana ta yawo ne tsakanin karatuttuka bayan nan ya je jami'ar LPU Colombo University a kasar India inda ya karatu ya karanta geography din kuma na sai yanzu yana digirin sa na uku a jami'ar soja dake Kaduna wanda dalibi ne mai kokari kuma yana da dube-dube da nazari insha Allah bazan fada ba ina ga kwallo madaukakin sarki ya masa jagora ko jangora cikin abin da zai gaya mana mu kuma Allah ya sa mu fahimta kuma dalibi ne na alqur'ani gashi nan ma alaran masunan sa kuma na san hafizin alqur'ani ne ina roƙon Allah madaukakin sarki ya cikin albarkar alqur'ani kula tausiri da qur'ani Allah ya masa jagora ya masa fatahi mu kuma ya ba mu sauraro da fahimta zan ba shi minti 45 insha Allah ya kwana ya sukuwa da zai insha Allah daga nan sai mu saurari tambayoyi da ƴan uwa za su malam Nazifi bismillah بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وأجارنا من النار بيان هكا السلام عليكم ورحمة الله cikin yan kwanakin baya malamin mu babba Dr. Khidir Bashir ya kira wani yake ce da ni akwai wani tsari da suke gabatarwa na san Allah cikin halittunsa ya zo wani bayani da nayi a gidan radio ya bashi sha'awa yana ganin ya kamata zo cikin wannan tsarin nasu na gabatar da darasi mai taken alakar sammai bakwai da sararin subhana yace to babu laifi amma kamar wani kwana bai fi sati biyu haka baya ba yace mun a sa yau Laraba to dai da naje na duba cikin abubuwan da nake yi sai na ga Larabar ba mu kuma ya cikin insha Allah ma iya zuwa mu gabatar to shine yadda muka tsara wannan abu a zo a yi shi a wannan lokaci kuma aka sa wa darasin suna alakar sammai bakwai da sararin subhana wannan bayani ne mai yawa kuma mai tsawo wanda in za a yi shi za a tattauna kan abubuwa da dama ko daga masu karamin sani ballantana in an binciko abin da waɗanda suke da masaniya da yawa suka faɗa dangane da wannan baji kuma ala ayyi hal zan yi kokari na ga
na faɗa abin da zan iya ambatawa dangane da shi amma ku kalli hoton da zan fara nuna muku wani zai ce me ya bashi mamaki me alakar hoton gunki da wani yana shirin bautawa gunki da kuma darasin da muke gabatarwa wannan yana da matakar tasiri ne a wuri na in fara da wannan hoton domin akwai abin da ya faru har na dauki hoton duka bin ne na dauke su kuma wanda yake tsayen ma aboki na ne wanda zai bauta gunki kuma ni ma ina daidai bakin kofar na dauke shi kafin na fita daga baya tunda na tashi a ni a kashin kaina ban taba shiga coci ba bale in ga abin da yake a ciki ban taba lekawa cikin coci ba kuma har yau din nan ban taba kaba yadda na leko cikin masallacin nan zan ka yi leko aka ka ga me a ciki ni ban taba yi coci ba har yanzu duk abin da ake fada dangane da abin da yake cikin coci da abin da ake yi a coci ko dai wanda na ji labari ko na gani a talabijin ko na ji ko na gani a hoto ko na karanta a littafi ko dai ta wata hanyar amma ni a kashin kaina kai tsaye har yau ban taba shiga cikin coci na ga yadda yake ba haka duk ilimin da nake fada ko zan iya fada maka dangane da coci labari ne na abin da ko na gani a hoto ko a talabijin ko na ji ko na karanta a littafi amma ni a kashin kaina ba ni da ilimi haƙul yaqin na me yake a cikin coci dan haka a duk lokacin da ake magana akan bautar wani Allah ko shirka ko na abu makamancin haka abu ne da yake kada min zuciya ta hankali na yake tashi zai yuma a ce an yi shi wannan ta sa idan nake karanta Qur'ani na tsallako cikin suratu Maryam nake ganin yadda Allah madaukakin sarki yake fadin cewa takadus samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqul ardu wa takhirrul jibalu hadda an da'u lirrahmani walada ina abun yana girgiza ni sosai sama ta kusa ta kice ta tsage kenan sai ta zubo wata shakkul ardu kasa ta kusa ta tsage ya zama an yi girgizar kasa wata khirrul jibalu hadda manyan duwatsu da suke sama su zubo su fadi kasa su ruguje saboda me an da'u lirrahmani walada kawai dan an ce Allah na da da fadin kawai Allah yana da da ya isa ya sa duwatsu su kusa rikitowa ga baki din su zubo su ruguje ya kusa ya sa sama ta tsage ta kekkece ta fatattake kuma ya kusa ya sa kasa ta yayyage girgizar kasa ko a ina kenan ya zama kamar babu kowa saboda girman laifin an ce Allah yana da da dan haka duk lokacin da ake magana shirka ko wani abu na bautar wani Allah ni yana bani tsoro to in har cewa Allah yana da da zai iya haifar da wannan to ina ga kuma idan wata shirka ce da ta fi haka ko dan sai na tsinci kaina a tare da irin wayannan din waɗanda su kuma bautar wani Allah a gurin nasu abu ne na yau da kullun dan haka ma su gunkin ne gashi ne kuna gani ai gunkin roba ne aka sassaka shi su cewa suke shine ma Allah kuma shi suke bautawa kuma suna zaune kallon Allah ya rabu da su da haka lokacin da na fara lekawa da muka je wannan shine gani na na bauta gunki na farko kafin ya sujjada da na leka na gani mutum zai yi wa gunki sujjada sai hankali na ya tashi sai amai ya taso min sai da na fito daga ciki zan yi amai saboda tsorata da damuwa zai yi mu dama har ma ba an ce Allah yana da da haka za ta faru to wannan shi gunki ma ke shine Allah kuma zai mai sujjada haka zai yi kuma zauna lafiya hankali na ya tashi mataka har sai da naji amai ya taso min kamar zan yi amai to sai na fara tunanin ya akai al'amarin ubangiji yake a haka ya ce sama ta kusa ta tsage kasa ta kece duwatsu su rugujo saboda kawai an ce yana da da to ina ga wanda ya dauki wani abun ma yace shine Allah kuma yanzu kwana lafiya daga haka sai na fahimci wannan ayar sai ta waro ne mun cewa al'amarin ubangiji ba haka yake ba domin Allah yana cewa cikin aya ta 8 na suratul hajj alam tara anna allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash shamsu wal qamaru wan nujum wal jibalu wash shajaru wad dawab wa kathirun minan nas wa kathirun haqa alayhi al azab wa man yuhin allahu fama lahu min mukrim inna allaha yaf'alu ma yasha yace mana ba kwa ganin cewa Allah duk abin da yake cikin samai da wanda yake cikin kasa yana masa sujada rana nayi wata nayi taurari nayi bishiyu nayi dabbobi gaba ɗayan su suna yi sai ce kuma da yawa daga cikin mutane ma suna yi amma kuma da yawa daga cikin mutane azaba ta tabbata a kansa da haka duk wanda Allah ya wulakantar ya kaskantar ba shi da wanda zai karrama shi Allah yana aikata duk abin da ya ga dama dan haka sama za ta iya tsagewa idan ka ce yana da da kuma za ka iya cewa yana da dan ya kyale ka
duwa za su iya rugujowa idan an ce Allah yana da kuma za a iya cewa gunki ma shine Allah kuma ya kyale saboda me inna allaha yaf'alu ma yasha Allah yana aikata duk abin da ya ga dama idan kenan kana magana akan lamarin ubangiji magana kake akan komai zai iya faruwa shi babu abin da ya gagare shi babu wani abu takaitacce ba wani abu mai yawa ba wani abu mai fadi ba wani abu karami babu wani abu dogo babu wani abu gajere babu wani mai tsawon lokaci ba mai gajeren lokaci shi in an shigo cikin lamarin sa komai zai iya yi sai dai kawai ya mu'amalance mu gurgudan yadda mu mutane zamu iya dauka wannan ayar ce ta warware mu mushkilar cewa idan ka ga wani abu ya faru komai tsananin sa a cikin sha'anin halitta dangane da al'amarin da ya shafi ubangiji ka dauka abin da ya fi haka ma Allah zai iya aikatawa shi yasa wanda yace yana da da zai iya tsaga sama domin sa wani kuma ya kessa gunki yace shine ma Allah kuma ya kyale shi saboda me yaf'alu ma yasha yana aikata duk abin da ya ga dama da haka wannan darasin da zamu tattauna a yau zamu tattauna ne akan wani al'amarin da ya iya dire da hankalinka zai iya wuce hankalinka amma dukkanin sa muna yin sa ne a kadan daga cikin al'amarin da ya shafi ubangiji zai iya aikata abin da yafi ma haka da haka duk abin da muka yi fada a nan gurin ka dauke shi kadan ne dangane da lamarin ubangiji in wani ne ma zai fada ko in ni ne ma zan iya tsawaita za a iya fada abin da ya zarta haka kuma zai faka zama abu mai ban mamaki da haka Allah yana aikata duk abin da ya ga dama shine tushen bayanin mu to sai mu dawo cikin darasi tunda muna magana ne akan alakar san mai guda bakwai da kuma sarari na subhana wanda Allah ya halitta idan an ce sararin subhana shine muke cewa ba space ba kamar yadda yake a darasin universe haka ake ce da shi domin ka ce space kana nufin fili sarari sararin nan kuma yana da interpretation yana da ma'anoni da dama hanyoyi da ake gudanar da shi zamu zo kansu nan gaba amma dangane da fili ga baki ɗaya wanda Allah ya sanya komai a cikin sa wannan muna kiransa da suna universe shine da Hausa ake fassara a ce sararin subhana sararin da Allah ya sanya komai a ciki da lokaci da abubuwa da tazara ta fili ko fadi ko gudanar al'amura duk ana yin su ne a cikin wannan sararin to Allah madaukakin sarki yayi su to kuma suna da farko farko shine farkon halitta da na sanya a wannan darasin wannan na faɗe shi ne dan mu tattauna akan wata aya da Allah madaukakin sarki ke faɗa wadda aya ce ta farko a cikin suratul an'am har zuwa ta hudu a dai wannan sura yake cewa alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda waja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman 'inda thumma antum tamtarun wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jarakum wa ya'lamu ma taksibun farko abin da yace godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa khalaqas samawati wal ard waja'ala adh-dhulumati wan nur sai kuma sanya dufai kuma sannan ya sanya haske amma duk daga sumul ladina kafaru bi rabbihim ya'dilun wayanda suke sun kafirta suna karkacewa daga lamarin ubangijin su muhimmin abu a gurin mu shine anan ya halicci sammai da ƙasa sai ya sanya duhu kuma sannan sai ya sanya haske kenan da Allah madaukakin sarki ya halitta ta farko ya sanya duhu a matsayin abubuwa na farko da ya halitta sannan kuma ya sanya haske duk da malamai sun fassara tafsiri gida biyu ko dai ya zama ya sanya duhu na rashin shari'a ta addini ya sanya haske shari'a ta addini ko kuma ya sanya duhu ya zama shine da ba komai komai haske babu komai kamar dare sannan kuma ya sanya haske shine fitowar abu fili kamar yini za a iya ganin sa komai abubuwa suka bayyana wasu malaman suka ce ai dubbin yake nufi don wasu sun fassara wancan shari'a da kuma rashin shari'a wasu suka fassara shi da a duhu na hakika da kuma haske na hakika nazirin sun yi kuma ya ce a duka biyun ne zai iya dauka ko wannan ko wancan a cikin qur'ani to abinda muke tattauna a nan mu muna magana ne akan halittun ubangiji zamu tafi akan yana nufin duhu da haske cewa farkon abinda ya sanya sai ya sanya duhu sannan kuma sai ya janye duhu sai kuma haske ya bayyana kenan shi kuma duk inda duhu yake babu ce take tattare da shi domin a cikin duhu baka ganin komai da haka idan farkon halittar ubangiji duhu ne ba komai kenan ya zama babu sannan kuma sai ya samar da komai ya sanya haske shine za a iya ganin abubuwa kaga sai wani abu ya zo domin in kana buƙatar haske kana buƙatar wani abu sai ka kista ka ga hasken amma kana buƙatar duhu baka buƙatar komai janye hasken ya mai da ba komai shi zai samu da duhu in kuma za a janye duhu sai an sako wani abu shi zai bayar da haske to kuma akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake
karfafar wata magana cikin wannan wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna allaha khalaqa khalqahu min dhulma fa alqa ilaihim min nurihi faman asabahu dhalika nur ihtada wa man aqtahu dhalla. Allah ya halitta halittunsa daga duhu, duk wanda haske ya same shi sai sannan kuma sai ya jeho musu haske, duk wanda wannan hasken ya same shi sai shiryu, wanda duk wannan hasken ya karkace masa sai ya bata. To kaga Allah ya ce ya halitta halittunsa daga duhu. Idan kai fassara ka dauke shi kamar yadda wata aya take, daga duhu babu komai, sannan sai kuma ya samu musu da haske. To ai kuma cikin hadisin ya ce wanda hasken ya same shi sai ya shiryu, wanda ya kuskure masa sai ya bata. Kamar kenan yana nufin da ya halice su babu shiriyar addini, saka wanda shiriyar addini ta zo masa sai ya shiryu, wanda kuma shiriyar addini bata same shi ba kuma ba sai ya karkace. To amma kuma aidan annabi sallallahu alaihi wasallama yace ihtida, ita kalmar hidayah din ma ba koyaushe ne take ruwa da ma'anar shiriyar ta addini ba, wani sa'in shiriyar ce ta wani abin daban, shiriyar ta dabi'a ta hali. Wabin najmi hum yahtadun a suratul nahl, Allah yace daga taurari kuma sai su shiryu. Ai ba shiriyar taurari ba take baka ka bar bata ka kama shiriyar ta addini ba, me take baka? Kamar ni komai dare ko karfe nawa ne na dare ko a rijiya nake, inda zan iya kalla sama na kalli fadin da yake fadin wannan masallacin daga cikin rijiyar, zan gane arewa daga nan, na san gabas, na san yamma, na san kudu, na san arewa. Kaga taurariya ta bani shiriya, na gane inda direction yake, na gane hanya anan. Da haka wabin najmun ya tabi hidayah anan gurin, me yake nufi direction? Gane inda ka sa gaba ko gabas ko yamma ko kudu ko arewa. Da haka shiriya ba koyaushe sai lallake ne shiriya, da za ta yi mai shiriya to wani abu. Da haka Allah ya sanya babu komai, ya sanya duhu, sannan ya fito da halittu daga cikinsa, ya sanya haskensa na shiryar da halittu su fito ya zama wani abu da yake samar da shi, wanda duk ya same shi halittar nan ta zo ta biyo ta kansa, Allah ya yi shi sai ya zama samamme, wanda Allah halittarsa bai samar da ita ba sai ya zama rasasshe abinda babu shi. Na baka an gane. Da haka Allah madaukakin sarki fadarsa a wannan bayani ne da ya samar da halitta. Wannan kuma yayi kama da abubuwan da kimiyya ita ma take fada, domin a ilimin kimiyya ko abinda kira da suna ilimin philosophy. Philosophy shine sanin yadda abubuwa suke ta fuskar ko ilimi ko kauna ko kiyayya ko tunani na dan adam, duk wani abu da ya shafi al'amari na fahimta da ganewa da iyawa da so da ki da duk abinda ya shafi hankali da zuciya da gudanuwar irin waɗannan abubuwan, karantarsa shine ilimin philosophy. To a daga cikin kasashen ilimin philosophy, kaso na farko suna da abin da suke kira da suna metaphysics. Metaphysics shi kamar before physics. In aka ce physics abin da yake akwai shi a zahiri, in aka ce metaphysics abin da tabbatuwarsa ba a da ita, zai iya yiwuwa akwai shi, zai iya yiwuwa kuma babu shi, rashin tabbas akan abin, amma kuma a iya fahimto cewa yiwuwar da shi din yana nan. Metaphysics abinda duk ba za ka gan shi a zahiri ko ka taba ko ka ji ko ka gani ko ka mu'amalance shi ba, abinda duk kuma ya saba wannan ya zama shine physics. To ilimin muka da abubuwa da Allah madaukakin sarki ya kimsa ya samar da su a cikin al'amuran bil adama, mu muke mu'amalanta da su, ai sun rabu biyu, ko dai abinda ma iya gane shi mu fahimce shi mai hudda mai mu'amala da shi, ko kuma abinda ba lalle mu fahimce shi mai hudda mai mu'amala da shi ba. Don haka in kana magana ta farkon halitta, abu ɗayan biyu ne zai kasance, ko dai farkon abinda yake na halitta za mu iya sanin farkon, Allah ya ba mu dama, to ya mai da shi physics kenan, za mu iya mu'amala da shi hissiyan, ko kuma ya mai da zama metaphysics ne ba za mu iya mu'amala da shi ba, sai dai mu karbe shi mai ma'anawiyan, ma'anarsa yayyu haka ne, amma a zahiri ba za mu hudda ko mu mu'amala da shi ba. Ina fatan an gane. To da haka metaphysical world, abubuwa da suke metaphysics ba na zahiri hakika da zaka taba ko kai cudanya da su ta yau da kullun ba, suna nan a gefe guda, abubuwa kuma da zaka fahimta kai mu'amala da su ka hudda da su na zahiri su ma yana nan a gefe guda. Wannan ma wani dungun bayani ne, za mu karata da wani abin da zai hade da shi a baya, guda biyu kenan. To sai mu shiga tushen bayani dangane da abin da yake duk akwai shi, tunda mun ce za mu yi magana ne akan sarari da kuma sambaye bakwai. Shi fili sarari da Allah madaukakin sarki ya ajiye, ana fahimtar shi ne idan an fahimci tsayuwa da motsi, domin inda komai a tsaye yake cuk, to komai yana gurin da yake, wani abu bai matsa daga wani guri ya je wani guri ba, kuma in dai ba motsi to zai zama babu komai, domin motsi shi yake samar da abubuwa, rashin motsi shi yake tsaye da su komai.
baki na motsi yake shi yasa nake magana kuke gani lantarki gudu yake a cikin waya shi yasa yake zagayawa diye ba wayannan na'urorin da ake amfani da su motsi ne a cikin jikinka yasa kake zaune daidai in babu motsi da tsirgawar abin da yake tsaye da kai in gawa ce kowa faduwa zai kwanci ina ba dan gane da haka motsi shine tsayuwar komai duk inda motsi ya rasu to abin samuwarsa ta rasu haba da haka ko kai ne ka mutu a lokacin kai baka da iko akan yadda motsin ka zai kasance amma tabi'a tana da iko akan yadda motsin ka zai kasance domin haka aje ka akan gangara gawar za ta tsaya sai ta murginawa tana tafiya amma haka dai je ta inda yake shimfidafa sai ta tsaya to tsayawa inda take shimfida din nan ma inda akan ruwa ne ba nutsewa za ta yi ba amma akan tudu ne ko ba sai ta tsaya idan akan ruwa ne kuma in za ta nutse din ma za ta nutse ne gurgurdan nauyin abin wanda yafi wani nauyi kuma za ka ga nutsewar su tafi sauri wanda bai kai nauyi ba za ka nutse kenan komai akwai motsi a tattare da shi amma motsin ya sha bamba tsakanin wani da wani to fahimtar halitta yana tattare da fahimtar motsi na abubuwa wannan ya matsa daga nan gurin zuwa can gurin ko kuma wannan yana tsaye ba tare ne matsa daga wani guri zuwa wani guri ba amma ka sani in ana maganar sarari in za mu tattauna motsi muna magana ne akan motsi a yadda kai ka fahimce shi ba lalle ya zama yadda ni na fahimta ba yadda da Dr. Malam Murtala ya fahimta ba daidai ga wani daban kowa da yadda motsi yake kasancewa tattare da shi saboda haka tsayuwa da motsi tushe ne na fahimtar ya abubuwa suke a cikin wannan sararin domin in ka kalli rana a yanzu za ka gaza ta nan ka ganta ko to ba yadda take ka ganta ba wani abu ka gani daban rana ka kalla amma fa ba yadda take ba ka ganta ne a yadda take a wani lokaci baya in daga yau tauraruwa ta fito ka kalle ta kai dai ka ga tauraruwa to wannan ba haka tauraruwar take ba wani yadda take a wani lokaci daban ka gani amma ba yadda wannan tauraruwar take ba ina ba ta an fahimta kamar yadda ita zarar take da ni da Malam Murtala babu nisa inda zamu kalli rana a yanzu abin da ya gani da ba abin da na gani da ba amma duk da zamu tsammari cewa rana muke kalla ina ba ta an gane saboda haka fahimtar halittu sai ka fahimci cewa motsin komai ya sha bamban tsayuwar komai ta sha bamban haka zalika tafiya daga barin wani guri zuwa wani guri cin tazara tsakanin wasu wurare shi ma yana da alaka da yadda motsi da tafiyar abubuwa suke haka zalika sauransu wani abun ya fi wani abu sauri idan ni na a matsayina na mutum da tashi zan taka daga nan zuwa jikin bango kun ga tazarar da zan yi ta tafiya ga ta na an ganta amma idan fitila na kesta daga nan gurin ba za ka ga tafiyar ta ba in ba fitilar ai ba za ka ga hasken a jikin bangon ba amma ina kesta za ka ga zuwan hasken kai tsaye ga hasken a gurin amma kai ka san daga fitilar ya fita ya je can amma shi ba ka ganin nisa ta tare da shi kana kesta shi ko ba gan shi a gurin kaga kenan yana da gudu ya fi ka sauri in mota ta taho daga nesa za ka riga jin karar ta kadan kadan tana matsowa karar na karuwa har an ta tarar da kai za ka ji me karar da yawa an ta wuce ka kuma karar za ta cigaba da raguwa har ta me har ta bace kenan yadda kara take tahowa take tarar da kai shi saurin sa ya sha bamban amma in da mota za ta taho daga nesa sai ka fara ganin fitilar baka ji karar ba kenan fitilar ta fi karar sauri kuma duk da jin su kake yi kaga kara da kaga fitila da yadda kaga ji kara da kunnanka amma sai ka fara ganin fitila kan ka fara jin karar dan fitilar tafi me tafi karar sauri sai ka fahimci wannan sannan zaka fahimci abin da ake magana a cikin sararin nan da Allah madaukakin sarki halitta to da haka idan ka fahimci saurin abubuwa ya sha bamban motsin su ya sha bamban gurin da suke ya sha bamban yadda ake fahimtar su a tsakanin ka na mutum to zaka fahimtar wani abu dangane da abin da ya fahimta da ya shafi sararin subhana shi yasa na takaita muku da cewa haske da kake gani shi yafi komai sauri a cikin abubuwan da muke mu'amala da su yanzu haske yana kilomita 300 a sakon daya in ka haska shi zai yi tafiya kilomita 300 a me a sakon daya kenan zai iya zagaye duniya sau 7 a me a sakon daya shi yasa mutum yana maka kana Kano zaka kira shi a waya tunda ai haske ne yake tafiya da shi gurin haske ne kana fada yana fada kana ji tsakanin Najeriya da Saudiya kilomita 2,200 amma yana fada kana fada kai tsaye kana me kana jin sa yana jinka ba tare da wani katsewar magana ba saboda mai tsabar gudun da sautin yake na ba da an gane tunda gudun haske yake to shi yasa haske yana da gudu na musamman da ake amfani da shi a wajen fahimtar abubuwan da Allah madaukakin sarki ya sanya a cikin wannan sarari to shi sararin fili ne fetal kato ba a maganan nan duniya ko cikin iskan nan da kake ji abin da ya wuce haka fili ne babba katon gaske wanda yake da fadi matuka da abubuwa da yawa a cikinsu da kai da lokaci da duniyar da wata da rana da taurari da komai suna cikin wannan babban sarari
wanda girman sa in muka shiga cikin bayani zai rinka fadan maka mamaki rinka kama ka ne da girman yake ina fata an gane ato ne da gaske fili ne kurar to komai da yake cikin filin gingirin yake a aje haraka kai ga kai yanzu a tsaya kan duniya ita kuma duniyar da take a cikin fili kamar ka daga kwallo ka sake ta inda zai yi ta tsaya cik ba ta sama ba ta kasa tana tsaye kawai a cikin fili ba wani abu a kasa da ya tokare ko wani a sama da ya rike ta ko wani a gefe da ya mata jimshiki a fili kawai a tsaye cak a cikin fili haka wannan duniyar take haka rana take haka wata yake haka taurari yake haka duk abubuwa daban-daban suke kowanne aje yake guda ɗayansa a cikin fili a daidai wani guri a aje amma kuma tsayuwa mai tattare da motsi cewa yana tsaye muna nufin ba wani abu da ya tokare shi amma yana gane yana motsi ko baya motsi wannan kuma daban akwai shi ina fata an gane amma katon fili ne ka dauka fili ne kurin fetan sai kawai aji abubuwa aji ɗaya nan aji ɗaya can aji ɗaya nan aji ɗaya nan aji haka ake ajiye su guda-guda turin a cikin fili abubuwa suke ajiye shi wannan katon filin da komai yake ciki shi gira da suna me universe sarari na gabaki ɗaya fili cikakke fetan ina fata an gane wanda ya tattare komai ta encyclopedia americana tana ke cewa it contains all that exists in all of space time and matter duk abin da yake shiga su adana abubuwan alam kullama shi wallahi alam shira Allah komai ragowar alam ne to duk ragowar abubuwa na halittu ubangiji alamin din nan suna cikin wannan filin gabaki ɗayan su lokaci yana cikin sa duk wani abu da yake gudansa mata yana ciki ina ba da an gane shi kansa lokaci dan a cikin sa ne ake magana daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza an samu tazarar lokaci komai yana cikin wannan babban fili a an fahimta abin da ke nufi da filin ko to abubuwan da suke ciki kala kala ne kashi kashi to gabaki ɗayan su an kasa su zuwa waɗannan kasa kashe da kuke gani guda tara duk abin da yake akwai shi a cikin sarari wanda yake body ne waɗanda suka cancanta ambata su to suna fada daga ɗaya daga cikin abubuwa tara ga sunan an jera su to sai mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu gani yadda suke na farko akwai duwatsu manya-manya a cikin sararin wanda ake kira da suna asteroids ko kuma da Hausa muna ce musu yula da Larabci su ce musu shihab ko shuhab na fata an gane shine duwatsu kawai gingirin guda gudansu a ajiye a cikin sarari suna fella gudu suna tafiya saboda mai duwatsun kamar wuri ga su ake domin kimiyya tana nuna duka duwatsun bantarewa suke daga cikin wasu wanda abubuwan da suka fi su girma tunda ai mun fara da mafi kankantar abin da yake cikin sararin nan da Allah ya ajiye shi ne waɗannan duwatsun masu gudu duk kuna ganin su kuma da daddare ga kamar a ce tauraruwa mai wutsi tana gudu ba ga bane ba kaga dutsen shu a cikin samaniya yana gudu ya wuce to irin waɗannan duwatsun su ake kira da tsunami asteroids manya-manyan duwatsu masu tafiya suna filla gudu a cikin sarari suna gudu a cikin sarari duwatsun asteroids kenan na ba ta an gane suna nan kala-kala birjik miliyoyi biliyoyi ba su da iyaka sai dai duk wanda ya gifta ta gefen duniya nan samaniyar duniyar mu sai ka gan shi wasu suna can ba wasu duniyoyin masu nisa suna shilla gudun su ba wanda ya gan su domin magana ce ta abu na gudu wani ya bantare daga jikinsa kamar mota na gudu taya ta cire ya kake ganin gudun ta fun taya da gudun mota gudu take ba ga bane ba to haka wa'annan duwatsu suke sai su bantare daga jikin wasu abubuwan da sun fi su girma lan fade su nan gaba sai su filla da gudu to idan suna filla gudun nan za su rika shiga bangaren inda zafi yake da tsanani kamar in sun fito ta duniyar mu za su fito ta wajen kaga rana tana can sama za su fita ta wajen rana haka ne ko to idan da suke ratsa ta wajen rana ai rana kana kusanta ta zafin ta zai karu ne matuka tunda ko surface temperature nata ana magana 6000 degrees celsius inda yafi ko ina rashin zafi a jikin rana yana da zafi degree 6000 ruwan zafi ya tafasa tafasashe shine degree nawa 100 to degree 6000 shine inda yafi ko ina sanyi a cikin rana akwai inda ya zarce degree miliyan 2 zafi a cikin rana wani bangare nata ina fata an gane to idan suka keto za su wuce ta gaban rana su irin waɗannan duwatsu me zai faru da zafin rana sai ya rika kone su duk da cewa duwatsu ne idan yana kone sai su rika fikewa sai ya rika fike su suna konewa suna jikinsu yana fikewa kamar ana zare jikinsu ana karce shi to wannan karcewar da ake yi
kurar da ta fita yanda ake karce shi shine kuke ganin shu din nan kamar yana bunta kamar wutsiya a ce tororwa ta yi wutsiya na ba ta gane zafi ne na rana ke kone sai su rinka fikewa sai tartsatsin ya rinka bin su kafin su kare da kaga sun fata din nan sun kone kurmar su duk girman dutsen wani ma yana kusan girman duniya haka zai fita da gudu daga cikin duniya ta fi shi girma amma in ya keta ta gaban wata ranar ba ta mu ranar ba sai ta kone shi gaba daya haka zai fike kare sai ya zama kura a cikin sarari wani kamar chok ya nike ya zama gari kura a cikin sarari wasu kuma saboda girman sa suka tafi da gudu sukan dace ba sa kara su konewa har sai su fada cikin wani abu ko su fada cikin wata ranar ko duniya ko wani abu su fada da karfi duram su nutse in sun fada har nutsewa suke yin karkashin kasa a shekarun 1920 wani daga cikin su ya taba faduwa wannan duniyar ya fada a inda yanzu kasar Russia ne a cikin daji a Siberia yankin Siberia na kasar Russia ya fada ana kirin garin Tunguska shine za ku ji a masu kimiyya suna cewa Tunguska event astiro irin wannan manyan duwatsun ya fito da gudu ya keto cikin duniya ya fada kasa ya dire da karfin tsiyaye ya nutse karkashin kasa kuma har yanzu ba za an kasa yin hakan da za a tarar da shi an lura ma ba za a yi da shi saboda karfin nutsewar da ya fasa kasa ya nutse karkashin ta saboda karfin da ya taho da shi ya keta bai gama konewa ba har ya fado kuma sau tari in ya fado din za a ga fado a matsayin karami ma saboda mafi yawan sa ya fike ya kone a samaniya to waɗannan suna nan da yawa suna gudu kowa shahin ne yana ganin ire-iren su ana ba da an gane to ba su da iyaka miliyan biliyan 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 ne a cikin sararin ya magana dubu ko miliyan ko biliyan ko triliyan triliyan daban-daban ne nasu suna nan suna gudu a cikin sarari su ne mafi kankantar abu a cikin sarari amma ka san girma ko kankantar ya danganta na gaya muku wani zai iya kai girman duniya idan ya fita daga wani gurin amma a nan kewayen namu wanda suke zagayawa duniyar mu sune manya-manya masu dan girma ba sa kai girmanta haka a nan namu rukunin kanana ne amma a wani yankin na sarari sun fi haka girma haka suke katin-katin suna gudu wannan shine mafi kankanta abin da yake cikin sararin subhana na biyu daga cikin abubuwan da Allah ya sanya cikin wannan sararin shine mai comets da turanci comets su muka ma fi cewa tauraruwa mai wutsiya wanda su ba koyaushe ake ganin su ba amma dai na san an ga daya a shekarar 1996 an ga wata a 1987 a nan yankin namu kuma wucewa suke su suna zagayawa akwai lokacin da suke tafiya suna dawowa su din su ma kamar duwatsu suke manya a cikin sarari amma suna wani bangare na samaniya mai tsananin sanyi a nan suka taru suka jeru ɗewansu suna gudu suna tafiya amma dukkaninsu suna rukuni ɗaya suna tafiya kamar yara su hauke ke kamar su 20 su jera tare haka suke jira suna tafiya dewa su amma fa ba magana dubu ko miliyan biliyan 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 su ma haka Allah ya yi su birjit suna tafiya to wani daga cikin su wani dalilin zai faru sai ya kwace ya batsa cikin su sai ya filla da gudu to keta wanda yake saboda su inda suke su kuma nesa da rani da rano da rani ku suke ba rana rana kusa da su da haka ba zafi tsananin sanyi ne da su da kuma wasu kai abubuwa kamar kankara a tattare da su da haka sai ya zama suna da kai ake ce masa suna da kai na kankara haka sai ake fasara su kamar zaka ce da Hausa saboda suna da snow covered sun zama kamar wani abu ne kamar kankara ya rufe kansu ne tsananin sanyi saboda sanyi inda suke to su kuma wadannan kwamai din sai suka in suka shilla da gudu to su kuma kankarar da take tattare da su da sanyin da take tattare da su shi ma in ya bar inda suke zai iya ketawa ya tafi inda rane ku suke inda suna nesa inda rane ku suke to in suka kusanci inda rane ku suke me zai faru da wannan kankarar da take tattare da su ita ma narkewa zake daga sai ta rinka narkewa sai ta ja bayan sai ga sun bada layi to su saboda suna da tsananin girma da tsananin nisa idan suka kone suka fike in layin ya bi su suka yi kamar jelar ta bi su za ka ga sai su dide sai a wajen kai a kwana wani ma zai kwanaki kwaya ɗaya tana tsaye a sama ba ta bata ba saboda yawan ta da girman ta da tsawon dade wanda za ta yi wannan jelar yana binta ba za ka ga ta kone da wuri ba sabanin asteroid mun ce muku shi karami ne shi a kashin kansa shi yake konewa ya fike shi yasa nan da nan da wuya ka ga wanda zai minti da sakunkuna ne da kaga wannan tauraruwa tana kone tabbata amma shi kuma wannan sai awanni 1996 wanda suke da yayo suka san lokacin abin da ya faru kai tok ina ga suke cewa wannan comet ta wannan shekarar ta zo ta ratsa ai ta dade ana ganin ta ta shafa awanni a cikin wani dare
daidai lokacin da aka ji yayin wannan sumbaka din nan to rabuwa mai wuya 1990s dai wasu da yawa sun san za su iya tuno abin da ya faru a nan lokacin to irin wannan su ake kira da suna comet taurari masu tsiya su ba kowace suke zuwa ba suna da shekarun su da suke zagaya musu su je su dawo su je su dawo su je su dawo lokaci zuwa lokaci an gane ko wannan da ta fito 1987 din ita ce Halley's comet ana sare da dawo ta bayan ta shekara 86 saboda wanda yake da tsawon zai iya ganin na shekara 60 da wani abu an bayyana abu na uku mafi girma da ake da shi a cikin samaniya sune satellite watanni wata ba muna ganin wata wannan namu ba ai ba shi kadai bane watanni miliyan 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 billion ba iyaka ne su koyaushe suna tare da irin duniyar mutum duniyoyi ta haka duniyar mu ina watanta gashi nan guda daya to akwai duniya mai wata 20 akwai mai 2 akwai mai 3 akwai mai 10 gurgurdan yadda Allah ya sanya musu yawan watanni su gurgurdan yadda suke da shi ina ba ta gane munin ta mu watanta guda nawa ne daya bin ta yake yana zagaya ta shi wata bai kai duniyoyi girma ba ina ba ta gane to shi kuma wata kamar duniya ce amma karama yadda duniyar nan tamu take haka wata yake sai dai kawai shi cikin sa babu ruwa kuma ya fi wannan duniyar tsananin sanyi kuma ba shi da jakar iska mu nan ba ga iska tana kada haka shi ba iska babu wannan ina fata an gane amma kamar yadda na yake tsandauri da duwatsu haka shi ma yake shi yasa za ku ga hoton sa gashi can ina da telescope ina da binocular a gida na kan duba shi ma wannan duwatsun astro suna dukansa suna farfasa shi sun ma fice ga su farfasa shi fiye da yadda suka shigo nan cikin duniyar tamu zaka ga a tattare da shi da patches waɗannan kalolin da kuke gani kretoci ne ramuka ne irin wanda wannan duwatsun suka daka sai su nutse ciki sai su buɗa to tunda ba iskar da zaka bule ramin har ta dawo ta daidai ta shiyo da kullun sai ya zaman sa a matsayin rami har abada to haka cikin wata yake to yadda duniya take haka wata yake sai dai shi karami ne to watannin nan ba su da iyaka wannan duniyar tamu tana da daya wata tana da uku wata tana da 20 da doriya wata tana da 10 haka suke har ma a wasu bangarorin na samaniya ba wannan kusa da mu din ba akwai masu ɗaruruwa sai aka su ma miliyan biliyan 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 ne ba su da iyaka watanni amma kowanne yana damfare da wata duniya da yake bi yana zagaya ta shine abu na gaba mafi girma da ake da shi a cikin wannan sarari abu na gaba da ubangiji ya sanya cikin wannan sarari shine planet duniyoyi kamar wannan duniyar tamu ita wannan duniyar da muke ciki su ne abu na nawa a girma kenan a cikin wannan sararin abu na hudu na fata an gane su kuma duniyoyi manya-manyan abubuwa ne ko dai na dutse kamar duniyar mu ai tsandauri ce ta dutse ce sai ruwa kuma ko to akwai wasu duniyoyin tsandaurin ne ba ruwan akwai wasu kuma ruwan shi yayin jaya akwai kuma wasu duniyoyin kamar iska ce gas ne na fata an gane kamar hayaki ne da tiriri da tukuki ne karfi kauri da ya cakuɗe dunkule ya zama guri guda sai ya zama duniya ina fata an gane to haka wasu su kuma duniyoyin suke to abu na gaba mafi girma bayan watanni su ne duniyoyi ga misalan su nan na baku da yawa ana karantawa an san Mercury Venus Earth Mars Jupiter Saturn Uranus Neptune Pluto da ana jin irin wannan ana karanta wasu ma an gan su ba san su ba tauraruwa zare da ake gani kusa da wata a ce matar wata an san Venus ce ita ce duniyar Venus da ake fada wannan ba tauraruwa bace ba duniya ce ina fatan an gane kamar wannan duniyar tamu yadda duniyar tamu take haka take sai dai tafi duniyar mu zafi saboda tafi ta kusa da rana tana da tsananin zafi fiye da wannan duniyar tamu ina fatan an gane amma wannan da ake gani kusa da wata ita ce duniyar Venus ina fatan an gane to da kuma sauran su masu haske waɗanda duk ana ganin su ba ko da ba san su bane ba amma nisa sai ya sa su zama ƴan kanana rana ta haska su suna kyalli sai ka ganin ka ba su ma taurari amma su ba taurari bane abu na gaba mai girma a cikin wannan sararin da Allah ya sanya su ne stars in an ce star sai ka ce tauraro ko to amma na tauraro kawai kamar rana wannan rana da muke gani tauraruwa ce duk wani abu da Allah ya sanya a sararin samaniya wanda saboda zafin jikinsa yake kyastauta yake kyalli dan kansa wannan shi ake kira da tsunami tauraruwa shine star sai ka rana tana kona kanta da kashin kanta tana fesar da me zafi da haske to shi yasa sunanta tauraruwa su kuma suna nan da yawa a cikin sarari su ma rane ku wani bangare ne na abubuwan da suke cikin sarari abubuwa masu kona kansu samar to abubuwan da suke sama mafi yawa duk taurari ne to duk stars ne rane ku ne duk wata tauraruwa da ka gani rana ce
ita ma da duniyoyi a kewaye da ita kamar yadda wannan duniyar tamu ai tana tattare da wannan ranar ina ba ta an gane to haka zalika su ma taurari daban-daban da kake iya gani da duniyoyin su a kewaye da su amma saboda tsananin nisa baka ganin duniyoyin sai dai ranakun kamar taurari saboda me saboda su sune masu girma ko masu kona kansu tunda rana ta ninka duniya girma fiye da sau dubu a girman jiki amma kaga baka ganin haka saboda me tsananin nisa na ba ta an gane to haka sauran taurari suke wasu taurarin kuma sun ninka wannan ranar ta musu dubun dubun dubata a girma shi yasa sai kake hango su amma saboda nisa a matsayin yan kanana kamar me kake kiransu da suna taurari kamar yan mitsi tsani na ba ta an gane to rane ku ne iwa wannan wasu ma sun ninka wannan ranar su dubun dubu a girma haka su ma wasu abubuwa ne da Allah ya aje a cikin wannan me wannan sararin namu abu na gaba wanda yake cikin wannan sararin su ne abin da muke kira suna systems system shine kungiya ta duka abubuwan da muka faɗa a baya the asteroids the comets the satellites the planets the suns this sai su haɗu su yi rukuni sai a kira su da suna system ɗaya kamar misali mu nan inda muke wannan duniyar tamu da mu nan da muke cikin ta inda muke sunansa solar system